Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne ɗin nan dai naku Ice Dan Aunty. To yau ma dai na zo muku da sabuwar waƙa wanda abokin ya ƙara cirewa mai suna ‘yar baba. Kar ku manta a baya na ce ku je ku danna mana subscribing a channel ɗinmu mai suna Abdul DKT. To har ila yau ma dai ina fatan za a je a danna mana subscribing domin a je a ji wannan waƙa mai suna ‘yar baba. Kada ki bari a baki labari, ka hanzarta ko ki hanzarta ki je kan channel ɗinmu mai suna Abdul DKT ku danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa daga mun saki sabon bidiyo ko sabuwar waƙa zai isa gare ka insha Allah. Saboda haka zan ƙara kwaɗaita muku ita kaɗan dai kamar yadda aka saba domin ku saurare ta kaɗan ku ji. Kallon farko asilar ƙauna